mai sharhi yace fi hadhihi al-ahadith anwa'un min as-sunan, cikin hadisi akwai uka na sunan. Abul Hasan Sayyid ibn Tihami yace cikin wannan hadisi akwai nau'ukan sunnoni. Al-akali, cin abinci, yana daga ciki istihbabu la'ikil yadi muhafazatan nabati wa tanzifan laha. An so suɗe ɗan yatsa domin kula da albarkar abinci da kuma tsaftace kafin a yi wankewa. Wato ko wanke hannunka za ka yi bayan cin abinci, in ka sai wajen wankin sai ka fi samun sauki. Sai ka je ka wanke, ruwa ɗan kaɗan ya ishe ka, omo ɗan kaɗan ya ishe ka. Amma ka tafi da hannun da gada, to sai ka ga oman da za ka ɓatar da yawa, ruwan da za ka ɓarnatar da yawa. To da haka wannan yana daga cikin tsafta shi kansa yin hakan. Wastihbabul akli bi salati asabi, sannan mustahabi ne cin hannu da cin abinci da in yatsu uku, in abincin irin wanda ake ci da me in yatsa uku ne, kamar dan wake, kamar dankali, kamar doya. Amma shinkafa kace za ka ɗebe ta da in yatsa uku. Wala yadumma ilaiha ar-rabi'a wal khamisa illa li udhr, ba a cin abinci da in yatsu biyar din duka sai inda uzuri. Bi ayyakuna marqan, idan abincin mai ruwa ne kamar fate, ya za ka sha fate da in yatsa uku? Wa gairiha, ko romo da wani haka, mimma la yumkinu bi salasin, na daga abincin da ba zai yi ciwo da in yatsa uku ba. Wa gairi zalika min al-a'dhari, da ma wani haka na daga sauran uzurruka da ka iya hana a ci abinci da in yatsa uku. Wastihbabi la'iqil qaf'ati wa ghayriha, kuma a cikin wannan hadisi akwai mustahabbancin suɗe kwano da ma wani kwano na abinci ko mazubin abinci idan an ci. Shi yasa za ku ga iyaye a da ba yadda za a yi yaro ya gama cin abinci bai su da dan yatsa ba, su kyale shi. Wastihbabu akalin luqmati saqita, kuma mustahabbi ne cin lomar da ta faɗi ƙasa ba da mashi adan yusibuha, bayan an goge mata daudar da ta ɗebo. Hadha idza lam taqa ala mawdi'in najisin, wannan ana maganar in lomar bata faɗi a waje mai najasa ba. To kaga yana da kyau lokacin da zaka ci abinci ka nemi waje mai tsafta, dan zai iya yiwa lomar ka ta faɗi. To in waje ne mai tsafta ta faɗi sai ka ɗauka ka ci kayanka. Yasa za ku ga Larabawa suna da wani abu sunansa sufra, wata 'yar tabarma ko leda da in dai za a ci abinci sai an shimfiɗa ta, saboda me kula da wannan ka'idar. In abincin ya zube a nan ma, to waje ne mai tsafta, za a iya ɗiba a iya ci. Amma mutumin da ya zo yana cin abinci a gefen kwata, kuma sai abincin ya subuce ya faɗa kwata, to ya za a yi kenan? Akwai wani abu da na gani a ƙasa, nake gani a nan garin Kano, ban sani ba ko kuma kun kula da shi. Ban kuma taɓa yin tambaya na gano me sirrin ba. Kun gane cewa kaso 75 na masu suya kifi a gefen kwata su, wai wani sirri ne na shi kifi ba za a soya shi ba sai a gefen kwata? Ku lura da wannan da Allah, ni dai na sha lura. Me yasa masu sana'a kifi dole su sai a gefen kwata, kuma kwatan fa irin kazama kwatan nan? Me yasa? Da Allah, idan akwai wanda yake da wani ilimi ya sanar da mu me sirrin. Kuma amma da yake a ƙasar Hausa muke, a arewa muke, ci muke yi, da bai kamata ba. Wani ya taɓa ban labari da muka yi wannan tattaunawa da shi, yace malam akwai wani wanda yake sai da wani balangu mai ruwa, in ka ga yadda kudaje suke kuma mutane layi suke, ba wanda ya taɓa ganin wannan abun ba daidai bane a yi masa nasiha ko shi ya gyara. Ba yadda za a yi ka ga wa'anda ba mu ba suna sana'a irin wannan ba sa kula da tsafta, amma mu haka kawai muke rayuwa. Haba, ya kamata ba. Yace na taba zuwa nace masa malam, ai wannan da ka dan yi masa irin gidan gilas din nan, duk da a cikin masu kifin akwai masu dan yin gidan gilas din nan, da ka dan yi kaza, za ka rinka diba ka rinka sawa hannunka leda, amma ke yi ba kawai yana bunsa mutane. Ai duniya ta wuce wannan. Idan da an ci irin wannan faɗa, yanzu wayewa da duniya ya wuce wannan. Kuma da duniya tana kwance tana bacci, babu pollution, gurɓatar yanayi, chemical yanzu sun tashi sama, ko ina gasa chemical ake. Masu kaza sun gasa nasu, masu kaza sun gasa nasu, hayaki biya cika duniya,
cututtuka yawo suke akan iska. Yanzu kawai ka zo ka bude abinci kana sayar da mutane duk wata kura sai ta zo. A da natural abubuwa ne, da iyaye babu wannan chemical ko kaza. Shi kansa kudan da lafiyayyen abinci yake ci, amma shi kansa yau kudan bai ci mai kyau ba, mai zo ya zuba ma mara kyau. Da haka ya kamata mu rinka tsaftace sana'o'in mu da Allah. Addinin mu addinin tsafta ne. Duk musulmin da ka ganshi kazani to shi ya zama kazani, amma ba musulunci da ya zo da kazanta ba. Tarbiyyar da sufaye suka yi wa mutane da kar kai wanka ka zama busu-busu wai shine kai waliyi ne, doyin hamatarka shine wani takakka. Ai an wuce wannan zamanin. Ko su yau sun ga uwar bari sun daina. Da duk da jahili ne da kawai ninke mutane. Mutum yana da masu guga ya ki goge rigarsa wai dan a ce masa na Allah ne. Haba. Ai an wuce wannan zamanin. Da haka ya kamata mu gane addinin mu addinin tsafta ne, ba addinin kazanta bane, addinin kiwon lafiya ne, ba addinin ci barkatai bane. Da haka yace fa in waqa'at ala mawdi'in najisin, idan loma ta fada a waje mai najasa ta najasa za ta ɗebo najasa. Musulunci kuma bai yadda a ci najasa ba. Wala budda min ghasliha in amkana, to kuma in ta dauko najasar in zai yi a wanke sai a wanke a ci. Kamar mangwaro ne ya fadi ko lemo, kaga sai zaka iya wanke shi da tin ya tsaya a iya jikin bawon ko ka bare kuma ka ci, ko kwai. Amma fa in ta'azzara, in hakan ba zai yi ba, a ta'amaha haywanan, sai ka dauka ka ba wata dabba ita ta shi. An gane ko? Wala yatruka hali shaytan, da haka ba za ka bar ta ga shaytan ba. Wa minha, daga cikin fa'idodin wannan hadisi, isbatu shayatin, tabbatar da cewa akwai wata halitta sunan su shaydanu, kamar da Qur'ani ya faɗa, wa inna ash-shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn, da sauransu. Wa annahum yakuluna, kuma su shaydanin nan suna cin abinci. Hadisi ya tabbatar. Wa minha jawazu mashil yadi bil mindili, kuma wannan hadisin ya nuna ya halatta bayan mutum ya wanke hannunsa ko ya suɗe ya kuma goge da me, da hankici. Kaga duk wannan addini yazo da shi, karka dauka zamananci ne da boko. Lakinna sunna, sai dai sunna ay yakuna ba'da la'iqiha, ana goge hannu ne ko a wanke bayan an suɗe. Ina fata an gane. قال النووي، إمام النووي يتي قوله صلى الله عليه وسلم، ده النبي صلى الله عليه وسلم يتي يلقاها أو يلقاها، bayan ya side ko ya bayar an side masa, sai ce ma'anahu abinda ake nufi wallahu a'lamu, Allah shi ya bar wa kansa sani, la yamsahu yadahu hatta yalqaha, wanda ya ci abinci ba zai goge hannunsa ko ya wanke ba sai ya fara sidewa. Fa in lam yaf'al, in bai yi hakan ba, fa hatta yulqaha ghayrahu, to ya ba waninsa shi ya side masa. mimman la yataqazzaru zalika, wanda ba zai ji tsantsamin haka ba. Za zo kawai ka mika abokinka ka ce su ne ma hannu ba, aba kai din me, bayan kaskanci kuma ga kaza. Shi abokinka zai iya ganin zai rinka kyankyaminka, amma matan mutum tana kyankyaminsa. To shine nauyi yace ka zauja, kamar matarka ita ake nufi zaka ba wata suɗe ma. Wa jariya, kamar kuyangarka. Wa walad, kamar ɗanka. Wa khadim, kamar bawanka. An gane ko? Yuhibbunahu, waɗanda suke ƙaunarka, domin waɗannan ƙaunar ta sa ba sa kyankyaminka. To kuma mu lura da kyau a nan fa, magana ake akan ka gama cin abinci a suɗe maka hannu, ba kawai ka zauna a matsayin shehi ka naɗe kafa wani yana gwagwuyar fasanka ba. Wannan fa babu shi a musulunci. Dan kada wani ya ce to ai daga nan ne shehunai ma suke ba da kafa ake gwagwuya, saboda ka zama tinkiya ba. Ba maganar kafa ake ba, ba maganar shan ruwan alwalar shehunai ake ba, ko shan ruwan kuskuren bakin su, wanda duk mun san ana yi, mu ga nan ba jiyo ba. A je a taro ruwan alwalar shehu, a zo a zuba a randa, a ƙara mata ruwa, a ta gumbuɗa wa mutane suna shan yawon tsoho. Wannan ba daidai bane ba. Manzo Allah kadai aka yi wa wannan, sai na Abubakar har ƴaƴansa ba su taɓa shan ragowar ruwan alwalarsa ba. ƴaƴansa da ya haifa ba su ma tara ba bare sha. Saboda me? Saboda sun san kususiya ce ta ma'aiki, shi ake wa haka.
Abu Talha ya ce idan aka yi wa annabi aski ni yake ba wa gashin karɓa mutane, kar ku ga yadda suke rububin karɓa. Kuma gashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama idan aka jika aka sha duk wata cuta da take jikin mutum fita take yi. Rigarsa da yake sawa wacce yayi gumi ta tsotso gumin mai albarka, Nana Asma wata ce in cuta take cinyewa sai mu jika wa mutum wannan rigar sai ya sha sai ya warke. Saboda albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya tsarkake dukkan waɗannan fadalat na jikinsa. An sha fitsarinsa, an sha jininsa da yayi kaho sallallahu alaihi wasallam. In zai yi kaki rububi sahabbai suke suna tarewa suna shafawa jikinsu, kanshi yake yi. Manzo Allah kadai ake wannan. Amma ko ƴaƴansa da ya haifa ba wanda ya musu wannan, ba sa cikin wannan. Domin me in ka ce za a yi wa annabi a yi wa wani, me bambancin sa da annabin kenan? Da me za a bambance baccin makaho? Amma mutane ko da common sense ba sa gane bambancin annabi da wanda ba annabi ba. Ka sha yawun annabi, ka sha yawun wane, to me bambanci? Shi annabin ne shi ma wannan? Ka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam alaihi salam, wani ma ka ce masa, to me bambancin haka ne? Yanzu a garinku banda gwamna akwai gwamna? A garinku dai in aka ce wani gwamna ne, wani ma ana ce masa, ko za a faɗa sai a ce tsoho, to ya wuce kenan. Amma shi manzo Allah title ɗinsa ba nasa bane shi kadai? Ko dan gwamna ana ce masa gwamna? To wannan common sense kenan fa, karamin lissafi. Amma mutane a zo ana tajayya da su, ai wani ma za a ce masa alaihi salam, ya zama annabi kenan. In haka ne me ya bambancin annabawa da wanda ba su ba a daraja da title na girmamawa, ko ba su da bambanci? Dole tafiyar sunna kowa ana aje shi ne a matsayinsa. Lissafin a fili yake, fes ya fita a fili, in dai ba ya ƙwaƙwalwa ce da kai ba. Wanda da na sha jin ƴan uwa suna faɗa, daman zai wahala ka zama wancananka da lafiyayyen hankali. Sai an aje hankalin ake iya wannan shiririta, amma lafiyayyen hankali ba zai wannan ba. Da haka Imamun Nawawi ya ce wa jariya kamar kuyanga, wa walad kamar ɗa, wa khadim kamar bawa mai hidima, yuhibbunahu waɗannan duk su masoyan mutum ne, za su iya masa haka. Wa yatalazzawna wa yaltazzuna bidhalika wa la yataqazzaruna, suna jin daɗin yin haka, su ba sa kyankyamin in sun maka haka. Sai ce wa kaza man kana fi ma'anahum, haka nan wanda yake kamar su, ka tilmizin kamar ɗaliban mutum, ya taqidu barakatahu, da yake ganin zai samu albarka ta biyayya in yi haka. Wai waddu tabarruka bi la'iqiha, kuma yana ganin in yi haka zai samu albarka a iya tunaninsa. Wa kaza law al'aqaha shatan, haka nan Imam Nawawi yace kuma kana da damar ma in kaga ba za ka iya ba, kila kana da wata akuya da kuka saba ka kiwata ta, in ka gama cin abincin sai ka mika mata ne ita ta su maka, ko ta kyanwa. Duk waɗannan ane musu wannan tarbiyya, za su zo su lashe maka. Don akuya ta gama sussuɗewa sai ka je ka wanke, in kai ba za ka iya sada kayanka ba. To kaga ko abin da aka ce akuya za ta yi, yanzu ka je kai kana yi kai ma ka zama mai kenan. Allah ya yi. Da ka gane abin da shari'a ta halatta, za ka samu abu ne wanda da ya dace da hankali, ya dace da mutunta. Amma duk wani abin da ba wannan ba, to za ka ga ba wai da shari'a ba, kyakkyawan hankali ma ba zai rufe shi ba. Da haka ya shehu ne ku daina ba wa muridai kafa suna kwafiya, zalunta su kuke wallahi. Ko kuma ku shaukawo muridai ku waye, ba ku ya kafa shehu ba daidai bane ba. Wallahu a'lamu, Allah shi ya bawa kansa sani. Ma yaf'alu dhaybu idza tabi'ahu ghayru man da'ahu sahibu da'ani. Babin da yake bayani akan abin da bako zai faɗa idan wani ya biyo shi wanda ba shi ne abinci ya kira ba. Misali kai ne ka gayyato wani cin abinci gidanka, da zai zo sai wani ya biyo shi suka kauta, to ya za a yi? Kaga tun da kai baka gayyato wannan wani ba, shi kaɗai ka gayyato, to shi kai din da aka gayyato wani ya biyo ka, ya za ka yi?
in ka je da shi ka ɗora wa wancan nauyin da bai niyya ba, to ya za a yi? To shine za a gaya maka yadda za ka yi. Zai iya yiwa wanda ya biyo ka ɗin kai ma kana jin nauyin ka ce masa da Allah ka tafi, ni gayyata ta aka yi ni kaɗai ba a ce in tawo da wani ba, kai ma zai yi kana jin nauyi. To kuma duk da haka in ka zo masa da shi ma kuma ya ji nauyin, to kaga yanzu kai kuma ka cutar da shi ko? To yaya za a yi shine za mu ji. Wastihbabu idni sahibi ta'ami littabi'i. To amma ana so shi kuma wanda ya gayyata cin abincin, idan wanda ya gayyato din da ya zo sai ya ce masa to wani ya biyo ni fa, to ana so kai kuma kai kara ka ce to ba komai ku taho gaba daya. Amma inda zaka ce a'a ni abinci na mutum ɗaya ne, yayi hakuri, ba kai laifi ba. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1321, hadisu Abi Mas'ud, hadisin Abu Mas'ud Allah ya kara masa yadda. Kale yace ja'a rajulun min al-ansar, wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo, yukna Aba Shu'aib, ane masa alkunya da Aba Shu'aib. Fa qala li gulamin lahu qassab, sai yace da wani yaransa, qassabun wanda yake mahauci ne. An gane ko? Ij'al li ta'aman yakfi 5, shirya min abinci wanda zai ishi mutum 5. Mahauci ne sai ce masa shirya min kulli na nama na mutum 5, dauri 5 kenan ko? Misali, fa inni uridu an ad'u an-nabiyya khamisa 5, ina so in gayyato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine cikon mutum 5. Ma'ana ya zo da mutum 4 shi cikon na 5 su zo su ci abinci a wajena. Fa inni qad arabtu fi wajhihi al-ju'a, domin ni na gane a fuskar annabi akwai yunwa tattare da shi. Annabawa amincin Allah ya tabbata gare su, tare da kasantuwar su fiyayin bayin Allah, amma canjin yanayin duniya ne musu tasiri. Yadda kake jin yunwa annabi yana jin yunwa, sai ma yafi ka jin yunwa. Domin in dai yunwa jarrabawa ce, to Allah yakan ninka wa annabawa jarrabawa, tasu tana finta kowa. Kamar yadda zamu ji hadisai da yawa sun nuna manzo Allah yakan ji kishirwa, dan kada wani sufi wanda zai zo babu aya ba hadisi da bulanka yazo yana ce maka wane kishirwa ta isa ta kama annabi, shi ya dauka ya waike yi. Har yayi manzo Allah yana jin kishirwa, yana jin yunwa, yana rashin lafiya, rana tana kona shi. In an daki annabi yana jin zafi, jini yana fita a jikinsa. Wannan sune al-awaridul bashariyya, canjin yanayi, abubuwan da suke wa kowane dan adam tasiri, annaba ma su ne musu, domin ta wannan fuskar ƴan adam ne. Da haka korewa annabawa irin waɗannan ɗabi'a ce fa ta kafirai. Kafirai ne suka ce mali hadhar rasuli ya'kulu da'ama wa yamshi fil aswaq. Ya zai a ce annabi yana cin abinci kuma yana kasuwanci? Su a wajen su ba zai annabi haka ba. Laula unzila ma'ahu malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Sai Allah ya ba su amsa sai ya ce wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq. Ai ba mu taba aiko annabi ba kafin ka, face yana cin abinci. In ka ce annabi ba zai ji yunwa ba ko ba zai ci abinci ba, ka kama shi wa Allah, wa huwa yut'imu wa la yut'am, huwa la yut'am wa tikra. Allah shi ne yake cewa ba shi baya ci, mustahili ne haƙin Allah ya ci. To duk wanda ka ce masa baya ci ya zama ba sai ka ce masa Allah ba, kawai da ka dauki ba Allah ka bashi, ka mai da shi Allah. Daga annabawa sukan ji rana, sukan shiga inuwa, sukan gaji, sukan yi bacci, sukan yi rashin lafiya, sukan ci abinci. An gane ko? Duk wannan kuma bai rage musu komai na darajarsu ba, domin daman Allah bai ce sai in ba sa wannan ne suka zama annabawa ba. To mu waye, dan yanzu sufaye sun fito dole sai sun batar da mutane. Idan ka ji shirye-shiryen da suke sawa a cikin gidajen rediyo wai da sunan san annabi, kowa su ta bankaura, su ta bankaura. Saboda dole sai sun yi magana kuma ba su shirya mata ba, musamman magana ta ilimi, dole sai kai kuma baka shirya mata ba. Da shi ilimi ba kawai da ka ake yi ba, ba kawai zakin lasbika bane,
ba kawai wani attajiri ya sai maka filaye ne a gidan rediyo kai ta bankaura ba. Wallahi akwai abin da kai da shi sai kun yi nadama gobe kiyama na abin da kuka yi. Shi ya zuga ka kai kuma ka je kai ta barna. Da haka soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shine kai masa ƙarya ba. Soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi hayaniya da hauragiya ba. Ka karanta littafi abin da ya tabbata ka tabbatar, wanda bai tabbata ba shikenan. Duk abin da zaka yi tutiya da shi na kaunar manzo Allah baka kai waɗannan sahabban ba, ƴaƴansa da matansa da iyalansa da sahabbansa. Yanzu ku kalli ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi ya je yakin Badar, Abu Mas'ud yake karantar da mu hadisi, yace wani daga cikin mutanen Madina wanda ake kira da suna Abu Ayyub yazo yace a shirya masa abinci take away na mutum 5. Take away, ka je wani restaurant ka ce ai maka abinci na mutum 5. Saboda me yace ina so in gayyato Annabi ne yazo ya ci shi da mutum 4 domin na ga yunwa tare da shi. Wannan yake nuna maka irin yadda sahabbai suke kula da Annabi. Yanayi in ya canja tare da shi suna ganewa. Kuma yadda in ka ji yunwa za a iya gane alamar tattare da kai. Manzo Allah in ya ji yunwa ma ana ganewa. Yace fa inni domin ni kada arabtu fi wajhihi al-ju'a, na gane alamar yunwa a fuskar Annabi cewa yana jin yunwa. Fada'ahum, sai ya je ya gayyato Annabin da mutum 4 su taho. Faja'a ma'ahum rajulun, da aka tashi tahowa sai aka rashin sa'a ko aka yi sa'a. Mutum 5 ne tare da Annabi, in an hada da shi 6 kuma abincin na mutum 5 ne. Kaga kenan in an zo tun da take away ne aka fito da kowa nasa, ɗaya zai zama da abinci. Ko dai sharing da wasu ya matsa musu, ko kuma shi ya zauna bai ci ba ya zama dan kallo. Da haka wani mutum sai ya biyo Annabi sai suka zo tare. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna hadha qad ta'ana. Da Annabi sai ya ga wa shi ne gayyar, sai ce to ka sani ga wannan ya biyo mu. Alhalin da mutum 4 kace in zo ni na 5, to ga wani ya biyo mu yanzu mu 6 ne. Fa in shi'ita an ta'zana lahu, in kana so kai masa izini ya zo shi ma fa azallahu, kana da damar haka. Wa in shi'ita, in kuma kaga dama ay yarji'a raja'a, cewa ya koma to ce da shi ya koma. Ana gar da gar kenan ko? Wannan shine sunna, keke da keke. Keke da keke. Manzo Allah ce in kana so kai masa izini in ƙara so da shi, in baka so ya koma ya koma. Ita sunna haka take, keke da keke ce, ba rufa rufa. Wa qala, sai shi wannan Abu Shu'aib din yace la a'a, ba sai ya koma ba ya ma'aikin Allah, bal qad azintu lahu, a'a ne masa izini shi ma yazo. In yaso sai a san yadda za a yi, ko karo a yi masa ko. Qala al-Hafiz Ibn Hajar yace qawluhu qala li gulamin lahu qassab, da yace da wani yaransa qassab, mahauci, bi fathil qaf, kalmar qassab din da yayi wa qafun fataha wa tashdidul mumala da yayi wa sadin shadda, qassab. Wa akhiruhu muwahhada, karshen sa kuma akwai ba mai daya, wa huwa al-jazzab. Da jazzab da qassab duk ɗaya ne, ma'anarsa shi mahauci. Wa fil mazalim min wajhin akhar an al-a'mashi, a cikin kitab al-mazalim ta wata fuska daban ta hanyar a'mash, bi lafzi, da lafazin kana lahu gulaman laham, yana da wani yaro mai sana'an nama. Laham da qassab da jazzab duk ɗaya ne, amma suna da bambanci. Laham mai sana'an nama, qassab mai fawon nama, jazzab mai yanka nama. Suna da bambanci. Yawwa, ko abbatuwa yanzu kaje zaka ga dukkanin su sana'an nama ne, amma kowa da matsayinsa. Akwai wanda shi dabbar kawai yake siya, ba ruwansa da yanka ta, zai siyo ya kawo kasuwar masu yankawa su kuma su siya. Akwai wanda shi kuma yankawa kawai zai ya daddatsa mahauta cikin gari su zo su siya, su kuma ba sa kada dabbar, sai dai su zo su, wannan ya sai cinya, wannan ya sai kafa, wannan ya sai kaza, su kuma su zo unguwa su yi me siyayyan ka su siyar. Dukkanin su zaka iya cewa da su laham mai sana'an nama, za kuma ka iya cewa da su qassab, jazzab. Amma dai jazzaru shine mai yankawa, qassab shine mai yanyanawa ya siyar, laham kuma zai iya daukar duk ma'anar dukansu.
sai ce wattafaqati turuqu ala annahu min musnad abi mas'ud, duk hanyoyin sun tabbata na wannan hadisi cewa daga musnad ɗin abi mas'ud ne, ma'ana hadisin sa ne, illa ma rawahu ahmad an ibn numair an al-a'mash bi sanadihi. To sannan malamai suka ce a cikin wannan hadisin akwai kamalu adabin nubuwa fi mu'alajati al-mawaqif at-tarbawiyya, cikakken ladabi na annabi sallallahu alaihi wasallam na zamantakewar mutane. Annabi ya iya zama da kowa sallallahu alaihi wasallam, ba zai danna haƙƙin wani bai ba wani ba dan jin nauyi ko kara. Allah baya haka. Duk girman mai girma, duk ƙanƙantar ƙarami, Allah sallallahu alaihi wasallam baya kara ya dau haƙƙin ƙarami ya ba babba. Kuma ku manta ba, a baya mun karanta wani yaro ƙarami a cikin mutane shine a daman annabi. Annabi ya sha nono, yaron ya kamata a ba tunda shine aina dama, amma manzo Allah yana so ya ba manya, sai ya ce in kai izini in ba manya, yace a'a ni ban yi izini ba. Manzo Allah ya bashi kayansa. Amma wanne yace kai dalla yaron ban zaka a'a. Babu jawaz istitba'ihi ghayrahu ila dari man yasiqu bidahu bidhalika wa yatahaqqaquhu tahaqqan tamman. Babu da yake magana akan halaccin ka nemi wani ya raka ka zuwa gidan wanda ka yadda da in ka isa da shi, cewa in ka je masa dako ka isa, ba za ka dora masa nauyi ba, kila abokinka ne, amininka ne, ko wani makusancinka. In ka tabbatar da haka cikakkiyar tabbatarwa, wasu babu ijtimai ala ta'am, in za a ci abinci a rinka taruwa ana kariya, domin shi abinci gwargwadon yawan wanda suka ci gwargwadon yawan mai albarkarsa. Kamar sallah ce, gwargwadon yawan mutanen da suka yi jam'i gwargwadon yawan ladan. Yanzu da wanda suka yi jam'i da shi da mutum ɗaya su yi kenan, da wanda suka yi su uku ladan ba ɗaya bane, saboda shi jam'i gwargwadon yawan mutanen gwargwadon yawan mai ladan. To haka ma abinci gwargwadon yadda aka ci shi da yawa gwargwadon yadda ya fi albarka. To da haka idan ka san ka isa da wani, ko abokinka ne ko dan uwanka ne, ya gayyace ka gidansa, ko ma bai gayyace ka ba za ka je wajensa, za ka iya ɗaukar ɗan rakiya ku tafi. Hadisi mai lamba ta 1322, hadisin Jabir bin Abdullah, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah ya kara masa yadda. Qala Jabir yace lamma ufira al-khandaq, lokacin da ake ganuwar Madina. An gane ko da Khandaq da Ahzab duk abu ɗaya ne. Wani lokaci asira za a ce ghazwatul Khandaq, yaƙin gwalalo, ko a ce ghazwatul Ahzab, yaƙin Ahzab, ƙungiyoyin taron dangi su ne Ahzab. Duk yaƙi ɗaya ne, saboda a lokaci ɗaya aka yi abu biyu. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari mutanen Makka sun raba goron gayya na a zo a yaƙe shi a Madina, to sai manzo Allah ya tara sahabbansa bai shawara, kafirai sun raba goron gayya za su zo su yi mana taron dangi, ya zami. Sai Salmanul Farisi ya bada shawara, ko Salmanu ko Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, ɗayan biyun nan, sai ce mu a garuruwan mu mukan haƙe garin mu kewaye shi da rami, mu daga katangarsa sama, sai mu masa kofa, ta yadda makiya in sun zo ba za su iya shigo mana ta ko ina ba, dole sai dai su shigo ta kofa. Haka ina gani ya ma'aikin Allah ayi haka. Sai annabi ya karbi shawararsa, to dan ne sai aka haƙe Madina gaba ɗaya, aka tara ƙasar, kuma aka yi mata ƙofar shiga, irin yadda duk wani tsohon gari zaka ga a tarihi yana da wannan abinda da Hausa Kano muke ce da shi fadala ko ganuwa, shine haƙe gari, a tara ƙasa a gefen gari. Amma da yadda mutane suke yi, idan suna so su kawo hari sai su bari sai tsakar dare kawai sai su auko muku kuna bacci. To idan an yi wa gari irin wannan, ko mutane sun zo ba sa iya haurowa, dole su jira sai an buɗe kofa, domin kayan hawan da wanda ya fi kowanne tsalle a cikin su doki ne. Shi kuma doki in waje kai mita 5 baya iya tsallake shi. Raƙumi baya tsalle, jaki ma baya tsalle irin da doki. Doki ne ya fi tsalle, to sai a tara ƙasar ta fi mita 5, gefe kuma ya zama rami ne.
sai zama cewa ba ta yadda za a iya shigo muku. To lokacin da manzo Allah ya karɓi wannan shawara ta sahabbai sai ya fita yace aje ayi. To ana tsaka da yin kuma su kuma kafiran suka taho. To su kuma sun zo da yawa. Sun zo da kungiyoyi daban-daban. To su kungiyoyin nasu shine ahzab, jam'u hizb. Hizb shine jama'a ko jam'iyya. An gane ko? To ahzab ko kungiya, ahzab kungiyoyi. Da shi yasa yakin ya ci suna biyu. In kace da shi gazwatul ahzab saboda kungiyoyin kafirai da suka zo su yi taron dangi. In kace khandaq saboda aikin da annabi yayi na haƙe gefen Madina da shi da sahabbansa. To shine yace lamma hufiral khandaq lokacin da ke haƙa wannan ganuwa ta Madina ra'aitu bin nabiy sallallahu alaihi wasallam khamasan sai naga matsewar ciki tattare da annabi. In aka ce khamas shine matsewar ciki. To idan ciki ya matse alama ce ta me? Yunwa. Ba shi kaga wannan ya nuna har annabawa in suka ci abinci cikin su yana ne tasowa, in kuma ba abincin fa yana ne komawa. Wa ke gaya mana wannan sahabbai da sun fi kowa san annabi da girmama shi da shaidar Allah. Da aka yi sai na ga khamasan matsewar ciki tare da annabi shadidan mai fankafa'atu ila mar'ati ta na ruga na tajan matata in ji shi Jabir dan Abdullahi yace fa qultu sai na ce ta har indaki shay'un kina da dan wani abinci fa inni ra'aytu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khamasan shadidan domin na ga alama matsewar ciki tattare da annabi mai tsanani alamar ya dade da abinci alayya jiraban sai ta fito min da wani birgani irin dan tsohon buhun da ake kai nika shine jirab birgani yace sai ta fito min da dan tsohon buhu ma'ajin gari fihi sa'un min sha'irin a cikin sa akwai sa'i na alkama in aka ce sa'i mudin nabi guda 4 zuwa 5 sha'ir kuma nau'i ne na alkama tana da nau'i iri daban-daban sha'ir nau'in ta ne sai ce wala na buhaimatun dajinun kuma muna da wata ƴar ƙaramar akuya mai majina. Idan aka ce mai majina dajin ba ana nufin wata majina take zuba ta hancinta ba, ma'ana wacce namanta ma bai yi ƙwari ba, irin abin da zaka ji ya sana wannan a ci dabba ta nama ko a ci majina, wanda za ka namanta dai irin haka yana ɗan yauki saboda ba ta yi ƙwari ba. Yace to muna da wata ƴar ƙaramar akuya mai majina dajinun titirna wacce bata isa yanka ba in ana zaman lafiya dama ana yunwa ba Bahaushe yace in dare buzuzu nama ne in ana jin yunwa to komai shi ake yi kawai dai ciki ya dago amma in zaman lafiya ake ba yunwa ba matsala to irin wannan dabba ba a fiye yanka su ba ana ganin ƙanana ne irin ƴan akuyan nan da zaka tana ta tsalle yarinya ce in an ji mu irin wannan yankewa ake to irin ta yace muke da ita muna da ƴar wannan idan akuyar sai kuma dan garin mu na alkama wanda bai wuce sa'i guda ba Jabir yace fa zabahatuha take na yanka wannan akuyar saboda me saboda wannan ita ce kauna ta gaske soyayya ta gaske sabai in annabi yana cikin damuwa to fa sai inda karfin su ya kare wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito tsakar dare yunwa ta ci shi kwana da kwanaki bai ci abinci ba dan Aisha ta ce sai mi wata ya fara tsakar dare yunwa ta dame shi sai ya fito yana fitowa sai ga Abubakar ya fito Abubakar ya ce ya maikin Allah cikin wannan daren me ya fito da kai yace kai me ya fito da kai yace wallahi yunwa ce yace ni ma ita ce can sai ga Umar ma ya fito yace ya na gan ku haka suka ce wallahi yunwa ce yace ni ita ce sai manzo Allah ya ce ku zo mu je wani waje sai ya ja su zuwa gidan wani mutumin Madina lokacin da annabi ya je gidansa baya nan ya tafi ɗebo wa matarsa ruwa da daddare irin ana wahalar ruwan nan sai dare shi kila dan kasuwa ne da rana yana wajen sana'a sai dare tara wa gidansa ruwan da za a yi amfani da shi da safe da haka manzo Allah ya je ya sallama a gidan ina mai gidan aka ce baya nan ya tafi ɗebo ruwa sai annabi ya ce mu jira shi matar ta yi sauri ta ba su wajen zama can sai gashi da kayan ɗebo ruwansa kiki ya shigo yana shigowa ya gansu sai kiɗime
ce yau mun yi manyan baki. Sai ce to duk yadda aka yi akwai dalili. Tsakar dare fa, amma kawai ya shiga ɗaki sai ya ɗauko zurne mai wuƙa sai ya tafi garke. Duk wacce hannunsa ya ba a yanka zai, saboda ya girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To shine da annabi ya ganshi sai ya kira shi sai ya ce ka ba a hankali, ba a hankali, kar ka yanko uwar garke, yanko ƴan ƙarama. Da Allah in shehu ne yanzu ake miƙa mana ba uwar garke zai karɓe ba. Kuma ka gane bambancin soyayyar sahabbai ta gaskiya da soyayyar mu ta yau ta damfara. Yanzu maulidi za ka yi wa annabi ka rinka karɓa kuɗi a hannun mutane, kai ba za ka yi da kuɗin aljihunka ba, kuma kai ka ce maulidin na annabi. Amma su sahabbai kashe wa annabi kuɗi suke, ba fakewa da shi su karɓa kuɗin mutane suke ba. Dan Allah mu ji tsoron Allah, ka je ka ɗauko bargajejen dutse ka zo kana raba wa mutane su yi maka mai da shi. Ka je ka samo wata isga ka ce wai gashi annabi ne, ai maka mai da shi. Karɓi sadakar mutane a duniya yanzu a hankalce a ina ne ko arna ne suka samu gashi annabi ba za su bayar ba wallahi. Arna bare musulmi ba ka da kuɗin da za ka siye shi a wajen su, wallahi ba za su siyar ba, saboda sun san ba abun wasa bane. Nan ka zo ka ɗauko wata margine ne muciya ka ce wai sanda annabi Adamu, margine ne muci. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye mu. To da ka Jabir ya ce wala na buhaimatun dajinun, muna da wata ƴar titirnar akuya, fa zabahatuha take da yanka ta, wa dahanatil sha'ira, ita kuma matata take ta nike wannan alkamar ta mai da ita gari. Fa faragat ila faragi, ta gama da nata ta miƙo min, wa qata'tuha fi burmatin, ni kuma na yanyanka wannan akuya a cikin tukunya. Burma tukunya. A wani ƙauli na manazarta sun ce kasuwar kurmi, asali larabawa ne suka sa mata suna, amma sunanta suku burma, kasuwar tukwane. Amma bahaushe sai ce kasuwar kurmi. Shi yasa a kusa da kasuwar kurmi akwai wata anguwa sunanta Alfindiki, kusa suke. Ita Alfindiki daga alfunduk ne, funduk shine hotel. Idan larabawa da lokacin da suke zuwa Kano suna kawo kayansu, in suka zo nan kasuwar suku burmu, ma'ana kasuwar tukwane, suka sayar da abin da za su sayar, to akwai gidan saukan baki ko kace hotel, a nan sai suke sauka. To shi kuma a gefe sai suka sa masa alfunduk, sai ba shi ce alfindiki. Kuma can gefe akwai alƙantara, sai ce alkantara. Alƙantara gada kenan. Ka'ida ce duk wani suna da ya fara da al da Hausa to asali na Larabawa ne, Bahaushe a rasa ba nasa bane. Allura, allo, alkaki, aljihu, almajiri, almakashi, an gane ko? Duk al'al din nan kamar da su larabci ne. Alkaki, alka'atu, allura, al'ibra, allo, allauhu, an gane ko? Da ire-iren su. Da ta Jabir ya ce wa qata'tuha, na yanyanka akuyan fi burmatiha a tukunyar matata. ثم وليت إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، sannan na juya na tafi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, a hanya ta tafiya sai matata ta ce da ni, la tafdahani bi rasulillah, kada ka kunyatar da ni a gaban annabi. Me take nufi? Kar ka je ka yi garya da yawa, kaga abincin bai taka kara ya karya ba, ka san yadda za ka yi ka keɓance da annabi ka raɗa masa ya taho shi kaɗai, ba dan rowa ba, sai dan abincin ba zai isa ba a zahiri. To da ka sai matar Jabir ta ja masa kunne ta ce kar ka kunyata ni gaban annabi, ka kirawo annabi ya taho da mutane da yawa kuma a zo abinci bai isa ba, ka gani zan ji kunya. Wannan yana daga cikin abin da mata sukan ji kunya a gidajensu. Wa biman ma'ahu, kuma kar ka sa wanda suke tare da annabi su ma in kunyata gaban su. Faji'tuhu, Jabir ya ce sai na zo wajen annabi, fasarartuhu, sai ne masa kuskus, na sirranta masa magana. Da haka sahabbai suna yin haka, in suka zo gaban annabi cikin mutane suna so su gaya masa wani abu, su ne masa rada, sai su dan rada masa kuskus ayi haka, wannan ba laifi bane ba. Amma idan mutum biyu ne ka zo katar da su bi kadai, to ba ai wanda ya rada sai dai izinin daya, sai ka ce da Allah dan yi hakuri zan ga wani,
amma in cikin mutane ne da yawa to kana da damar ka zo iya wajen wanda kake so kai magana da shi kai masa kuskus kai wucewarka. Jabir yace fa kuntu cikin radar da nayi wa annabi sai na ce masa ya rasulullah ya ma'aikin Allah rabahana buhaymatan lana mun yanka wata yar akuya tamu wa bahanna sa'an min sha'irin kuma mun lika sa'i na alkama kana indana da muke da shi fata'ala kazo anta wa nafrun ma'aka kai da wasu mutane kididdigaggu tare da kai wanda ba su wuce 10 ba kuma ba su yi kasa da 3 ba shine nafar a larabci. To amma bari ku ga annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tashi zai zo fasahan nabi sai annabi ya daga murya fa qala yace ya ahlal khandaki inna jabiran qad sana'a suran ya ku mutanen wannan aikin gayya Jabir yayi mana kabakin abinci a tawashi. Me yasa annabi ya ka shine tarjama za ta fito saboda annabi ya isa da Jabir. In baka isa da mutum ba ka yi masa haka aka kawai kayo masa gayya gidansa. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya isa da Jabir duk da Jabir ya gaya masa abincin kaɗan ne to shi kuma manzo Allah zai nuna mu'jiza sallallahu alaihi wasallam. To amma kai da baka da mu'jiza in an kira ka ku tabi da kai da wani ku tafi iya kai kaka da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan yana so ya nuna mu'jiza. Fa qala yace ya ahlal khandaqi inna jabiran qad sana'a suran Jabir yayi mana kabakin abinci. Sur shine katon mazubin abinci ko kace daro ko kace kabaki ko kwatanniya wani babban mazubi na abinci. Fa hayya hala bikum maza ku taho mu tafi shine fa hayya hala bikum. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sannan sai manzo Allah ya juya yace da Jabir la tunzilanna burmatakum kada ku kusura ku sauke tukunyarku daga kan murhu kan unzo ku batta akan murhunta a haka za a nuna karamar. Wala takhbizunna ajinakum kuma kada ku kwaba kullun gurasarku ku bar shi sai nazo hatta aji a har sai nazo. Jabir yace faji'tu sai na dawo gida wajen matata waja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqdumun nasa sai ga annabi shi kuma ya taho yana jagorantar mutane ma'ana tawaga da yawa a bayansa. Hatta ji'tum ra'ati Jabir yace har na iso ga matata ma'ana nazo gida faqala sai ta ce bika wa bika ka ganka ma'ana tayi masa tsiwa irin ta mata domin duk girman ka matarka ce kallon ka take ko kai sarki ne za ta iya ma tsiwa. Na taɓa ganin shugaban ƙasar Amerika a wani kilif wanda ya gama Barack Obama matarsa kamar za ta zunguri ke abin nan ɗinsa. Akwai shugabannin ƙasar duniya na akwai ina jin shugaban Faransa ne matarsa ta kokkwalla masa mari a gaban mutane. Wanda gauro shi baya sanin wannan yaren bai shiga ba tukuna. To haka baubayi musamman 'yan shi'a idan ana magana na wani abu da yake gudana tsakanin annabi da matansa sai su ce za su sa baki. A'a ai matar mutum kabarinsa matar da mace da miji sai Allah mata suna iya kowa tsiwa musamman mijinsu duk matsayin da yake da shi a waje ne kai kake ganin sa da wannan matsayi ita a gida mijinta take gani. In a waje ne sarki ne to ku ne a waje kuke ganin sa sarki in ya shigo gida ita a wajenta miji take gani. Kuma duk girman sa bai wuce in kila ta yi dawo gida sai da ta ka ganka kalmar bika wa bika mana ta faɗi wasu maganganu gashi ka je ka jawo mana annabi da mutane da yawa kai da nace maka ka zo da yawa ka ce masa mutane karan za kaza Jabir dai bai mata komai ba saboda shi ma abin ya fi karfin sa yadda ta faɗa masa haka ya faɗa to amma manzo Allah kuma ya ce ya saka tawaya zai Jabir ya ce fa qultu sai nace da ita qad fa'altu allazi qulti abin da kika ce ayi shi nayi na je ne wa annabi rada na ce yazo da mutanen da basu kai 10 ba da ka yace ni nayi nawa fa akhrajahu adinan sai shi kuma ya ga mata to ga abin da annabi yace
kullun nan kada a yi gurasar a jira tukunyar a kan tukunya kar a sauke a jira sai annabi ya iso to shine fa akhrajat lahu ajinan sai ta fito da Jabir kullun gurasar fa basaqa fihi da manzo Allah ya zo sai ya tofi a ciki da ka tofi a musulunci yana da asali amma rubutun sha ne bai da asali ba za ka taba jin inda annabi ya rubuta wa wani ya sha ba amma inda annabi ya tofa ba shi da adadi zaka ana yin tofi a musulunci amma a rubuta a sha babu shi a musulunci shi yasa malamai suka yi sabani wasu suka ce tunda annabi bai taba yi ba rashin yin shine zaman lafiya domin inda akwai yin to da annabi yayi kuma inda yin alheri ne annabi ya riga kowa sanin kowane alheri shi yasa a mazhaban malikiya ma abin ya fi tsanani saboda mazhaban malikiya suna da ka'idar saddu zari'a shine toshe duk wani abin da aka san zai iya zama fitina ga al'umma to yanzu wannan rubuce-rubucen shan a yau Allah kaɗai ya san abin da ya zama na fitina a tsakanin al'umma yau bokaye suna sa mata suna kawo jinin haila suna musu rubutu suna ba su suna wankewa suna ba wa mazajensu suna sha wai maganin mallaka da asali ba a rubutun nan da ba a zo nan ba yau ana rubutun nan a buɗe munjaye a sa sunan miji a sa sunan mata a rufe wai maganin mallaka duk da ba a rubutun nan da ya tofi ba a taɓa kai ko ya rubuta wata Qur'ani ya ba wani ya sha ba ko ya sa rubuta da aka bai ce fa basa fihi manzan alaihi ayyukan wa baraka addu'ar albaraka thumma amada ila burmatina to yanzu an gama da kullu saura kuma me niyya sai manzan albarka ma'ana Allah ka sanya albarka a wannan abinci kuma kala sannan sai annabi ya ce uddu khabizatan ko khabizatan kirawo me yi miki curin gurasar shine khabiza fal takhbiz ma'i tazo tayi curin gurasar a gabana ina gani waqdahi min burmatikum sannan kunna wa tukunyar ta ku wuta ma wala tunziluha kubatta akan murhu kan ku sauke ta Jabir ya ce mutanen da suka zo din mutum 1000 ne a madadin mutum 10 aka ce a zo da su amma manzo Allah ya taho da mutum 1000 Jabir ya ce fa aqsimu billahi ina rantsi da wada Allah laqad aka dukkan sai suka ci wannan abincin a tarko har suka bashi kai tukunyar tamu ma zuba musu ake fada naman amma naman da cukwa yake sai zama ake ina aji na shi kuma kurasa da ko bazo kama huwa Allah annabin gaskiya sallallahu alaihi wasallam yau wannan ya faru mutum 10 ba su ci amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sakamakon addu'arsa da albarkarsa mutum 1000 sun ci ne mana abinci yake karewa na rinka yi shekara da shekaru gari yake karewa kullum muka so abinci kawai da naje na kamfato gari sai koma yadda yake Aisha ta ce wanda ne ce kai wai shi garin nan ba zai kare ba ne da na dauko shi sai na auna ta ce ina auna sai kare to wannan yana da bila a cikin rayuwar aiki sallallahu alaihi wasallam wannan yana da gamsa da dukkan mai imani ga wannan abu ba wanda zai yi sai wanda Allah ya tsaya masa sai wanda Allah subhanahu wataala ne ya aiko shi qala al-hafiz ibn hajar yace qawluhu khamsan ita masan ma'ana matsewar ciki
dukkanin su masu fata khama wasad da kuma sadun muhmalan marugo wa qad tusakkanu al-mim akan ce khamsan mim din akan yi mata sukuni wa huwa khumusul batni ne matsewar ciki to sane yace da qawluhu wa hum alfun Jabir da yace mutane su dubu ne yana nufin allazina akalu waɗanda suka ci abincin domin yazo a ruwayar Abi Nu'aym a cikin mustakhraj yace fa akhbarani annahum kanu 900 aw 800 a wani kaulin su 800 ne zuwa 900 amma malamai suka ce wal hukmu lizza'ili li mazidi ilmihi amma Jabir yake cewa su dubu ne to kafi shi tabbas shi shakka yake yi haka nan da yace lata iddu ko lata giddu al-udama wa tashbiha al-muhmala ay tagli wa tafuru tana tafarka tana zababbaka sannan wannan hadisin na Jabir dalili a fili wanda yake tabbatar da mu'jiza daga cikin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mu'jiza albarka anan in yawaita abinci da haɓakarsa da ƙawarsa har adadi mai yawa su wanda in ba dan albarkacin annabi ba wannan adadin ba za su iya cin wannan abincin ba to sannan wa fihi bayan ma kana alaihi huwa wa ashabuhu min shiddatil hali wa shiddatil ma'isha fi ghazwatil khandaqi al ahzab to sannan wannan hadisin yana nuna mana matsanancin hali da annabi da sahabbai suka rayu musamman a lokacin yakin khandaq a lokacin yakin khandaq an kasance cikin tsanani da wahala da yunwa yan kalakato kamar titibiri da yan uwansa sukan ce ba su yarda da irin waɗannan hadisan da suke nuna annabi ya rayu a wasu lokuta cikin kuncin rayuwa yunwa da sauransu da talauci ba wai saboda ai Allah ya ce alam yajidka yatiman fa wajadaka dallan fa hada wajadaka ailan fa ga Allah ya ta samu annabi bai da wadata amma ya wadatar da shi da ka su a wajen su wannan hadisan ire-iren su ya za a ce an wadatar da shi kuma a ce yana jin yunwa to abinda basu gane ba ayar ta ya same ka kana talaka ya baka wadata to ashe dai yayi talaucin kenan kaga ai babu cin karo su hadisai suna tabbatar da abin da aya ta riga tabbatarwa ne shine annabi a wasu lokuta na rayuwarsa ya kasance cikin me talauci da kuncin rayuwa rashin abinci wani lokaci ai kwana da kwanaki ba daga baya kuma sai Allah ya zo ne ya buɗa masa aya ma ta faɗo wannan daka hadisai ma sun faɗa babu cin karo anan daka mu fahimci wannan to daka Qur'ani ma yace inna ma'al usri yusran lallai tare da wahala akwai sauki wai da wa Qur'ani yake magana annabi ashe kenan lokacin da aka inna ma'al usri yusran tare da wahala akwai sauki ya nuna ana cikin halin me wahala amma me sauki zai zo sayaj'alullahu ba'da usrin yusra sannan Allah zai sanya sauki bayan kunci duk wannan da wa ake magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba sa fahimta malai ta yi kawai la yakadu yahuna hadith ummiyai ne la ya'lamuna alkitaba illa amaniya ba abin da ya sani na qur'ani sai bakin wa inhum illa yazunnun sai kuma ci baki da ka a hankali babu cin karo tsakanin qur'ani da me da hadisai sai dai in baka yi karatu a wajen malamai ba sai dai inda ka kawo sai dai in turin keken yara kai maka je ka mutu wannan shine ba za ka fahimci ina aka dusa ba lalle qur'ani littafi ne mai fasaha mai azanci mai saukin fahimta amma idan an koye shi a wajen mai malamai shi kansa manzo Allah balaraban dangi ne gaba da baya Allah bai taba yin wata halitta ta bil adama kai hatta wanda ba bil adama ba wacce ta kai annabi kai hankali da fahimta da fasahar magana amma tare da haka Allah ce sai da aka karantar da shi qur'ani ashe kenan duk fasaharka duk iya maganarka kana bukatar sai an karantar da kai amma kawai gardi ta dawara yana ganin tunda ya yi Qur'ani kuma ya iya larabcin bari wa biba da haka zai iya fasara Qur'ani yadda ya ga dama to shi yasa wani waje sai ya ce babu sai a wani wajen Qur'ani ya nuna masa ai akwai
Allah ya sa gane, Allah ya nuna mana gaskiya ya bamu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya bamu ikon nisantar ta. Saboda lokaci ya riga ya cin mana, zamu tsaya anan. Hadisin da yake gaban mu yana da tsawo sosai, kila sai mun yi da gaske ma a darasi ɗaya zamu iya gama shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.